na subscribe. Annabina Nurul Anwar sahibul kairati bai canza komai, ya Allah kai nake kira sattaru a zuciyata. Nai imani ba kamar Muktaru Abdulgiyasu koko in ce Abdul Gaffaru, abin yabona Nurul Absaru Taha saitin saiti, ka ƙara tsira da aminci wanda ba sanin da san shi, dawwamamme har alayensa har da jikokin shi, sahabbai duk wanda ya ƙi su mu ma muna ƙin shi, suna da girma duk wanda ya so su shi yake kan saiti. Idan na kallo gabana sidi zangani zulkhairi, mai canja ruhi daga sharri ya mai da shi zuwa alkhairi, kullum ya zauna shi annabi shugaba yake labari, ɗan ma'aiki ga ɗanka Naziru na fito zan yi baiti. Abin yabo na Mahmudu sallama nake a gare ka, kafi kowa kai tun daga nesa ma ana hango ka, saƙabil kamali a halittu waye taka inda ka taka sai rijali. Ya nurul kulli sahibul kairati, idan ka karɓan baitin nan zan ji daɗi cikin baitin, kai nake so ya annabi na faɗa ina tarfitin, ka tsimani a cikin rai zuciya tana babritin, idan ka yarjan duk meji zai ji baitukan ba dautin. Na ga Allah bayi na gaida shi ya ƙi ma ya kula, ba ruwansa ya annabi shi kawai da kai ya shagala, ka isar mai kan komai ya Muhammad Rasulallah, ba wanda zai so sai in ya so ka ba sakan ba minti. Du halitta ai Allah ya faɗa babu tamkar shi, hakan ta sanya ma'abota hankula suke tebar shi, masu san shi su ne ke kwaikwayo da halayen shi, ku zo mu leƙa mu karanto rayuwarsa sarar hayati. Shi ma'aiki ya sauko duniya tana ‘yar iska, masu shirka da bautar gunkina su suke harka, lokacin nan ƙarni shida ba kaɗan kawai sai gaka, a shekaran nan ta giwaye ka sauka nurin zati, da zuwanka godiya ka fara yi wa sarki Allah, sannu lale barka da zuwa mabuɗin sanin Allah, kau da ƙarya annabi marhaba wakilin Allah, tunda ka zo ka wanke zuciyoyinmu ba datti. Shi ma'aiki duk inda yake ubangijin sinagun, komai aka ce na girma ya wuce babu mai jamun, wanda Allah ne eskwat ɗinsa ya kake tuna wannan nazari ya ƙare a tunanin ɓaha sayyidin sadati. Tuno ma'aiki kallo shi gashi can halin yarinta, gashi can dai ya taso a cikin gidan annabta, gidan nubuwa ba gida kamar shi wanda za ka kwatanta, mun shi nan amman abbansa ba haya yi wa fati, abin a haifai mahaifin nasa Allah ya karɓe shi, Allah mai girma ku biyo ni maɗan karanta tarihin shi. Watan sabiyo a cikin umminsa aka ɗau mahaifin shi, uban ubanni sai dai Abdallah sirril ibadati, shekarunsa shida ummin nasa ita ba ta yi fati, uwar iyaye ko kin tafi ma kina nan sirril baiti, kin haifa hasken da ya haskaka du halitta ta ɗau saiti, duk da ya zamo yatimal abu wai ni baya latti. Shugaban du ka zo da abin da ke ta al'ada, tun kana ciki ake zuwa gaida kai mamuda, du halittu bishiyoyi dutsuna suna ta saranda, abin da yawa wane ne in faɗe su a cikin baiti. Mahaifiya ta yi ta shayar da shi zuwa wani tayan lokaci ne
mai adadi sai ta ba da renon ɗan nan. Ba ni mance da Suwaibatu ta shayar da manzan nan, ba ni mance da Halimatu Sadiya a wannan baiti. An yalwata mai kirji nai in ji mai faɗin tarihi, shekaru nai 4 wannan lokacin Rasulallahi yana gurinta. Halimatu Sadiya a matallahi, bayan wafatin kakansa me ya faru ba da wakati, wanda ya ci ga badarai nan sa shi da Abu Ɗalibi. Lokacin nan shekaru nai 8 ɗaha annabi sun shaku sosai, yana tsananin ƙauna ga annabi. Duk inda zai je ko bacci sai da kashi falgun mati, ga ma'aiki da amman nasa hango su kan turba, suna tafiya izuwa sham kasuwanci cikin riba. Ra'awu rayibu bahira shi ya gansu bai yi shiru ba, ya ce ku koma domin makiya suna nan akan titi. Sun ka dawo ba su je badan tafi da koma ya tsari, shekarunsa 25 babu inkari. Sun ka koma izuwa sham kasuwanci cika buri, na sadura da ya gansu me ya ce wa nurin zati. Yana ganin su ya gane ba shugaban kulliya, sun yada zango ma'ana sun tsaya a gindin bishiya. Banda Isa ya ce me zama a wannan bishiya, sai fiyayye mabuɗin duka sirrin jamalati. ‘Yan uwana na san bukumanta girman ma'aiki ba, sun kasiya suka sai da kasuwancin su yayi riba, sun ka dawo ka Khadijatu sayyida da babbar riba. Da mai sarama yaran ta bani mance shi a baiti, tana a zaune rumfar ta nan gurin tana hutawa. Da ganinsa sai ta ga mala'iku suna mai inuwa, ta ƙara shaida wa annabiya ta kyauyin kowa, ta yaba mai girma da mai gidan malakuti. Gajiyawar bashariyar ɗan adam ba za ta saken ba, nan nake so in ajiye baitukan ina da tuba. Zan yi ta biyu a bayanin auren su kuɗin duba, idan makagi ya yarje rabbi malikil malakuti. Cikar aminci ka daɗa shi ga shugaba sila albarka, albarkacinsa na roƙa rabbana ka ƙaran warka. In ɓace ɓat in dillimi a hasken manzanka, ƙaddara mun ƙaunarsa ta zama tosila ta fati.